Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya mu abota kallon wannan tashar tamu mai suna tafiye-tafiye TV. A yau kuma muna ɗauke da sabuwar waƙar na wata kuka daɗe kuna jira, wata kuka daɗe kuna sauraron ku jira ta ku jira kuna jiran zuwanta. Wato waƙar Naziru Sarkin Waƙa, wacce fidda kalamai masu saiɗi, kalamai masu daɗi wayanda za su ba ku mamaki. Sannan kuma da yawan mawaƙa ma suna tunanin cewa bai taɓa fitar da waƙa wacce ta fitar da kalamai masu zafi sosai ba kamar irin wannan. A sannan dai ku biyo mu a hankali, ku biyo mu a sannan a hankali, za mu saka muku wannan waƙa domin ku ji ta. Mun gode. Ƙwarya in ta jingina kan dutse ta kauce wa mafari. Kuji zancen nan ƙarya ba ta da annuri, saura na ta da kwamburi, ku motar da muke turi in ta tashi tana turi, yanzu za ka fada na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da maburni. Bashir Jamadai yana nan, Kuce Amni yana nan, Suroman Hausa ganga, lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro guji kura kowa na da mafari. Bashir baikin mutane ya saba da makwabta ne, Bashir mai taimaka ne ya duka wa mutane ne, Bashir yan duk mutane ya duba wa iyaye ne, yana sa masu surdo ya tattaka mataki, ya dace da mafarki ya inganta makwanci to. Bashir da maluma hirar ka ake har Saudiya har nan gaba zai kai Babiya. Inga tawada inga zuma shagun gaba to sai mai karatu na kulle da makulle, harshe da haƙori mata ne da mawarki. Bashir Jamalai yana nan, Kuce Amani yana dai, Suroman Hausa gangai kai a lissafin kina takun gaba ne takun dawa kai mai akuya ka kai gaba shi mai akuya kar ya kusa yaro gudu.